abada sai da ke tarko na tsallake wanda yake ja da ke ni ko ba zan bar shi ba har abada har abadan da'iman har abada abadan har abada abadan har abada har abada da'iman har abada har abada har abada har abada har abada. Mutumi na dai an dace ko? Ina fa Allah ya isa ne bai raba ni da yaren nan. A kan me Allah ya isa kuma? Dukan ta kai? To ni duka kawai idan na gaya mata ni ma da mun makaranta ne shi kenan. Sai da na gargaɗe ka karka yadda ka je mata a haka. Haƙi. To ya zan yi kenan? Ba kai ba za ka yi ƙarya a soyayya ba. Ni ba zan iya ba gaskiya. Da ko ka san wani abu? In dai ba za ka iya ƙarya a soyayya ba a wannan lokacin to kar ma ka tunkari soyayya. Allah. In ga ma gaskiya. Har abada. Kenan yanzu duk ƴan matan nan ba za ka iya samun damar su ba sai ka masa ƙarya? An fi daidaita ma a haka. Kai ba gane ba ne amma ka gane su. Ka je kai ka ci gaba da gwada gaskiyar ta ka mu gani ko za ka dace. Ita wannan da na gani ita nake so kuma ita zan gaya ma gaskiya ta kuma in Allah da zan dace. Ita wannan ta yanzu da ka je ta da kai. Ai ta fita da kai. Ba a iya ganewa. Zan sake jarabawa ne. Kai. Wato ka san wani abu idan Allah ya yanka wa mutum kazar wahala da hannunsa ya ringa fige ta ba. Aje matsalanka kai ba ka san faɗa kullum a abu sai ka abu. To wannan ce gaskiyar. Abada Allah shiga da komai. Akwai shigo. Ni kan gaskiya Samira al'amarin ke na bani mamaki. Zuwan ki gidan nan tun ɗazu kusan in ce ma yini kika yi. Yini kika yi kina yi wa yaya wanke ni kan gaskiya ba zan iya yin wanki haka ba. Jamila kenan. Na ga kamar bai ki san me so ba ko? Na san so kuma na san kauna amma gaskiya ba zan iya yi wa soyayya abin da kike mata. Ke ma ba mu san me kike wa Abdul ba saboda ba a gaban mu kike ba. Hasashen ki dai kenan, kai ko na san menene so. Duk kuma inda nake son Abdul ba zan iya masa wannan wankin haka ba. Kina nufin yayin naki kenan baya so na? Ni ba za ki ji mutuwar sarki a baki na ba, saboda ni na san halin yayin nawa. Sawun keke ne ba a gane bayansa ba a gane tafiyarsa. Dan haka ni ma ki banne in yi abin da na ga yafi dacewa a soyayyar mu. Sai kika ji har abada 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 Mustapha, aka yi ne kai ni na ga lokacin tashin makaranta ya kuma shiru. Tashi kai kana nan kawai a gari. Wallahi Mustapha tun da azuma muka sallame su ɗaliban kawai dai na zo na ina ta tunani wai ka san me Mustapha? Wallahi Mustapha yarinyan nan da na biran nan bakin shagon ka. Ina. A wai kai da ma daga sarki? Ka ina fa class ina koyar da yara kawai sai irin kajin yarinyan nan tana faɗo min a rai. To ai ni a zato na kawai dai ka ɗanyi abu ne haka dai yayi na ɗan lokaci bisha ya wuce. Kai da kake da yarinya ta gida wacce kai dai ka san fa magana take gida. Kuma ka san akwai maganar yarinya ta dangi wanda ka san maganar an riga an yi ta tuntuna ba magana ce ta yanzu ba. Kawai kuma daga ganin sarkin bawa sai miya ta daɗi ka tafi ya ga kana tunani. Gaskiya ne. In baka shawara? Ina jin ka cire wannan tunanin a ranka. Ga yarinya an yi magana ta gida ce danginka ne ka santa ta san ka. Wannan fa yaushe ka ganta? Just recently ka ganta. Wannan ku ka riga ka san magana kuma iyaye sun riga an kama san da maganar nan kai ko ke mai da su za ka yi kanana kenan ko nawo. Mustapha Kai da Allah ya yi wannan magana. Wannan magana dai da ka san da tana ita ce. Kar ma ka zo ka raba hankalinka. ba wani taimako da za ka Wani taimako da Allah ta tashi
To, ya na iya. Sarki da ba ka bauta sai da abu ne mai dadi ba ka ba ta yara ba. A ba mu lemu. Na naira 100. A'a. Na? Idan babu damuwa, ku bari a bani na canjin mana. Ta baka mana. A halin yanzu dai gaskiya bana bukatar lemun nan da ayaba. To me kake so idan ba lemu ba? Abin da nake bukata shine number ki nake so ki bani. Ina ganin da ka an ci lemun da yafi. Me number naki gaya mu? 0805577. Idan babu damuwa, ga mota ta can mu je sai in sauke. Ƙawata, sai kin san cewa yanzu rayuwar da ake ciki nake da lafiya. Mu kama hanya. Kin ga dakata. Ni abin da ke tunani ba shi bane a cikin zuciyata. Ita wannan kawar taki ita ce ta yi kidnapping zuciyata ba ni ne zan yi kidnapping din kuma. Mu je ba komai sai in sauke ku ba wani abu ai mu je. Har abada, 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 har abada sai da ke tarko na tsallake wanda yake ja da ke ni ko ba zan bar shi ba har abada, har abadan da'iman. Assalamu alaikum. Hajiya Hafsa. Malam Sulusi. Na gajiya. Alhamdulillah ya gida. Fatan kina lafiya ko? Lafiya kalau amma na ce lafiya kake nema na ko? To, maganar gaskiya akwai wani taimako da nake so ki mu, wanda kuma na tabbata ke kaɗai zaki iya ma wannan taimakon. To Allah ya sa zan yi amma taimakon ne. Yawwa, akwai wata ƙawarki da na gani duk da dai na tambaye ta sunanta bata faɗa min ba, to na san kuma ke insha Allah zaki taimake ni in santa kuma in san wace ce, kuma magana gaskiya ina santa so na gaskiya. Ka san ƙawayen nawa da yawa wacce a ciki ina so ka kwatanta min ita ya take. Eto ita dai ba doguwa ba kuma ba gajeriya ba, sannan kuma tana da haske haka. Nabila ce in ban yi batan kai ba. Tabbas sunan yayi kama da yadda na bayyana miki ita. Exactly ita ce. Amma Nabila kake so ka aure kuma? Akwai matsala ne da hakan? A'a, ba wata matsala. Da Allah abinda nake so ki iya kokari cewar ki taimake ni akan ta in samu in ga cewar na mallake ta. Dan gaskiya auren ta zai. To insha Allah zan yi ya baki kokari na don magana na yi haka. Allah ya bazumunci. Ni ruwa ma kaɗai ya ishe ni. To ka ƙaro mu wani ruwa. Nawa ne kuɗin? Bara an ba kuɗin ko? A. Bara an ba shi. Ai da ka bari na bashi. Ba da mana gode. Karki da Allah kai mutum da kawo. Na gode. Ile fata na kawai ki
taimake ni da abin da kika so ki. Ma Sunusi aka ka samu lamba ne. To ki ci abincinki idan kin koshi sai in gaya miki yadda na samu nan bai. Mu dai ci abinci. har abada har abada Ke kamata ki ci karki da. har abada har Allah karki da ci kawai. har abada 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 har abada. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Samira, ya naga gidan ba kowa. An yi rasuwa ne a makwabta. Shi ne da kaka da tanya suka je rasuwa. Ok. To Jamila fa? Ta je kasuwa, amma ba jimawa za ta yi ba za ta dawo. Lafiya na ga damuwa a fuskarka. Har abada. Da har ta kasa ɓoyewa na gano ta? Damuwa ce irin wacce take sanya zuciya kuna. Har abada. Kuma ba na fatan wani ya kasance a cikin irin wannan. Har abada. Ka gaya min kowace irin damuwa ce. Ƙanwata, kaddara ce mafi zafi da raɗaɗi a cikin zuciya. Har abada sai da ke. Ka gaya min kowace irin kaddara ce, domin ni musulma ce. Addini na ya koya min da in yadda da kaddara mai kyau da kuma mara kyau. Bakina yana tsoron furta miki wannan kaddara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya na wannan wace irin bakar kaddara ce? Samira, zaki iya haƙura da aure na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji abin da bakinka ke faɗi kuwa? Hakika Samira, kunnuwanki suna ji miki abin da bakina ke faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na so a ce na a tara da kai. Rantsi wuya ka da da kai. Ki haƙuri Samira. Ni ba ban faɗa miki haka ba. Don in ɓata miki rai ko in musguna zuciyarki. Bayan da na iya ne. Na samu wadda nake iya ganin zan iya rayuwa da ita cikin farin ciki. Kuma na tabbata idan na rasa ta, zan iya rasa rayuwata Samira. Ya yi Sanusi don Allah ka yi shiru. Ba na son jin wa'innan kalaman naka. Idan na ce ba na son ka na yaudara zuciyata. Tun ina yi shekara 7 nake ƙaunar ka. Kuma nake muradin aurenka. Don na kasance da kai har abada. Yaya na har abada ba wanda zan so kamar ka. Har abada. Har abada, yaya idan na rasa ka mutuwa zan yi. Samira! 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 Zabin kowa ga faibul
suna sirrin yankun gida. Allah ya yi ni ma bana na yi musu waka ta sabuwa. Gafai Block ɗaya tilo wajen inganci da ƙwari. Gafai Block wani ƙwararren gidan bulo ne da ke cikin garin Katsina wanda suka ƙware wajen yin bulo mai inganci da ƙwari. Gafai Block ya shahara wajen kawo muku nagartaccen bulo iri-iri. Muna da inci 9, inci 6 har zuwa inci 4. Haka kuma muna da interlock launuka daban-daban masu ƙwari da nagarta. Sannan muna da slab iri daban-daban kamar toilet slab, kwalbat slab da su sock away slab. Gafai Block muna da kwalbat rim, flower slab har ma da facing block. Sannan muna da motocin ɗaukar kaya. Ga wanda ya sai kayanmu za mu kai mai har inda yake a cikin birni da kewayen Katsina. Gafai Block ingancinsu da ƙwarewarsu ya sa suka sami lambar yabo daga Dangote Cement haɗi da kyauta ta musamman. Gafai Block yana nan akan titin Kano Road kusa da rawun ɗin liyafa daura da Katarda. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓi MD namu Abdullahi Yusuf Gafai akan nambarsa kamar haka 080 36 03 33 83. Gafai Block ɗaya tilo wajen inganci da ƙwari. Sai kun zo. Zaɓin kowa Gafai Block aka tsina ribar 'yan kwangila. Allah ya yi mu mana mai masu waka dar sabo. Har abada, har abada. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aiki ma ake ta yi ko? Sai yanzu kika zo tun da zuba nake jira. Wallahi wani abu ya tsaida ni. To mu shiga ciki. A'a mu dai zauna nan ai duk ɗaya ne. Kawai dai gida. To zauna. Tun da zuba nake zaman jiran ki. Wallahi wani ɗan aiki ya tsaida ni cikin gida. Rukayya, ina cikin damuwa sosai. Subhanallahi, damuwa me kike ciki kuma? Al'amuran Nabila. Wallahi suke damuwa. Yanzu yawon nan da take. Tun mutane ba su sani ba. Wallahi tallahi yanzu an sani. An fara ƙananan maganganu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa hankali na tashi. Har sai inda zan sa kaina ke yau ko bacin kirki ban samu ne. Subhanallahi. To in ka haka ne. Akwai wani malami. Ban gane ba. Ni ina gaya miki maganar Nabila kina min maganar malami. Me haɗa Nabila da malami kuma? Ai lamuran Nabila ne dole sai an sa malami ciki. Kamar ya? Zai mata addu'a ya kuma kafe ta wuri guda da wannan yawacin da take duk za ta bari. Kin tabbata? Insha Allah. Ni ko wanga ta zama. Bari ki. Yanzu kin shirya mu tafi? Shirya nake. Tsala. wannan takaici da yawa yake, amma ki bar shi, zai shigo cikin gidan ya zo ya same ni da ni yake zancen. Yaro ka hana ni sukuni, ka hana ni kwanciyar hankali, kuma ni wai abin da yake ban takaici a matsayina na kakashi wai ban isa in gaya mai ya ji ba. Kwata ban yadda da wannan shigantaka kuma ba za a yi ta ba, kuma ina nan gidan zai zo ya same ni, sai mun hau makafin dawaki ni da shi dan ba zai yiwu ba. Ke dai abin da nake so da ki yi haƙuri, ni raken ji dan Allah ki yi haƙuri, ki daina wannan kuka, ki share hawaye ki kwantar da hankali ki. Yanzu jibi yadda kike ta ajiyar zuciya, ina amfani da wannan. Kai kina yarinya ki je ki dora ma kanki hawan jini akan bakin cikin ɗa namiji. Ki yi haƙuri kin ji ko? Kuma ni ina ganin kamar cewa wasa ma yake miki. So kana ce dai kuma kilan yake tunanin yayi ta wannan sirri. Haka ba wasa yake yi ba, na ga hakan a ido shi. Anya ba asiri aka mishi ba? A dakata asiri. Wani irin asiri, wa zai mishi asiri?
shegantaka ce kawai irin tashi. Kin san ita Legas babban makaranta ce da irin darasin da kake so idan ka je za ka yayo ta. Riba kana na cikin abin da ka shi ne yazo zai iya so guban shi a ganye daga can Eko ya taho nan yazo zai goga mana kashin kaji to bai isa ba zai zo kuma gidan nan ya same ni. Na aure kuma ba fashi sai ya aure ki. Wannan dole ne. Allah ya sa mu dace. Amin Allahumma amin. Har abada, har abadan da'iman, har abada abadan, har abada abadan, har abada, har abada da'iman. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawwa. Lafiya. Yawwa ce mama Nabila na nan kuwa? A'a, ta je gidan kitso. Yawwa mama dama wurin ki nazo ina so ni muhimmiyar magana. Na to bari yanzu. Mu shiga ciki. Hafsat ina jin ki. Mama dama wata muhimmiyar magana ne nazo miki da ita. Kuma na san cewa zaki ji daɗin maganar nan kuma sannan ci gaba ne ga Nabila. Shi ne ce bara zo in same ki yi miki bayani. Ban fahimce ki ba. Mama Nabila ne ta sani wanda yake son ta tsakani da Allah kuma har ga Allah ma mutumin kirki ne amma in dai har ta yi wasa da damanta to za a samu matsala. Shi ne ce bara in zo in gaya miki yana da sana'arsa yana da rufin asirinsa daidai gwargwado. To alhamdulillah. Ai wannan abin farin ciki ne saboda yanzu samun namiji mai abin yi ai ba karamar sa'a ba ne. Wallahi na ji daɗi sosai. To sai da na san cewa idan na gaya ma wani biyu na riga da na san halinta za ta ɗauki abin a matsayin irin wasa ko kuma ta mai da shi shashanci. Shi ne ce to bara ki yanzu. Tabbas haka ne. Amma kar ki damu. Insha Allah idan ta zo zan mata magana. Kuma Allah ya da kanta ma za ta same ki za ta yi miki magana. Allah ya miki albarka. Na gode. Bara ki ji ma. To shi kenan. To Hafsa ki gaida mama. Za ta ji. Na gode. Masha Allah. Har abada, har abada, har abada, Kana so na? har abada, Faɗa ma annar baki. To wannan ma kaɗai ya wadatar. Nabila dai ‘yata ce ne na haife ta da ciki na. Amma yanzu tun da kaga magana aure ce. Dole ta fi ƙarfi na gaske. Sai na dangana da wurin ‘yan uwan mahaifinta. Yanzu wai Sanusi wai ya zo ya ce wai shi ya farsa. Wai auren Samira wai ba za a yi auren Samira ba. Daure mai gindi kenan kake so akan wannan magana to kai ma baka isa ba ballantana shi. Rantsewiya ka da murabu da kai. San zuciya Wow. sai ba zan bi ka ba har abada.